Lokaci ya kawo mu aure na masoya, Suleiman ya zama ango, Harira Marya. Shani ne, ɗan ketin nan ne, da fara na saka Allah, kake gwani daldalala, bawanka ne ya Allah. Waka na zo zan kulla, aure a yau an daura, suna ta manzan Allah. Anya aure, anya aure, auren soyayya, Suleiman ya zama ango, Harira Marya. Aure, anya aure, soyayya. Na soyayya ne amarya lalle ta yo zane, domin ba ango ko kun gane soyayya ce ta da. Auren soyayya ne kuka yo, ango amarya ka je jawo, amarya ki masa oyoyo idan ya dawo kun aiki. Oyoyo ango na zo gare ka shawara, idan baka mana ce an ka baka hakinta, yana a kanka daure ka kare hakinta. Ci da sha har tufafinta, amarya na zo gare ki ango ya zama naki, cikin gida ki bar sake kulawarsa tana a kanki, hakan ne za ya sa ya kare ɗaukar Aliyu Haidar ɗan gogo, shi ya sani na yi waƙan nan. Shani ne ba Ku yi subscribe a YouTube channel na mai suna Real Mai Shanu TV domin ci gaba da samun sababbin waƙoƙi na. Nagode.